gwamnan Jigawa Badaru, wata an ba shi ministan tsaro, da kuma aka ɗauki gwamna Matawalle aka ba shi ƙaramin minista na tsaro. To duka za ka ga cewa ya zo mutane da mamaki, sai a ga wannan irin mizani aka yi amfani da shi wajen ɗaukar waɗannan mutane har a ɗora su bisa wannan aiki na tsaro. Saboda in ka duba tarihinsu da yadda da aikace-aikacen da suka yi, ba su da wata gogewa da ƙwarewa sosai kan harkar tsaro na ƙasa. Asali ma idan ka ɗauki Matawalle za ga shi inda har ya mulkin ya gama, jihar da ya mulki fama ta da matsalar tsaro, kuma shi kan shi ya kashe su kanta. A Dr. Muktar Alkasim, kana sharhi kan lamuran yau da kullum. Ya ka kalli wannan ma'aikatu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rarraba wa ministocin da zai rantsas a makon gobe? Malam Abdullahi, to kamar dai da ka sani, bayan dogon jira da 'yan Najeriya suka yi suna jiran su wane ne za a zama za a naɗa ministocin Najeriya wanda za su yi aiki da shi shugaba Tinubu, da kuma bacin ma kansu an hiddo sunansu tsawon lokacin da aka ɗauka ana tantance su, da kuma bayan an tantance su tsawon lokacin da aka ɗauka ana jiran a ga wane ne za a kai ina, wane ne za a kai ina. Ƙarshe dai bida ta ga rana jiya, shi shugaba Ahmad Bola Tinubu ya hiddo da sunaye da ko kuma mukamin kowane minista da ya ba da kuma ma'aikatar da zai rike. Kamar yadda ka sani, da dama irin waɗannan mukamai da ake ɗauka suna ta ɗaukan mutane da mamaki. Wasu akwai da dama daga cikinsu waɗanda aka ɗora bisa muhallinsu da daidai ƙwarewarsu, wanda mutane ba su yi mamaki ba cewa an ɗauki mutum an aje shi inda daman ya dace. Yanzu misali, idan ka ɗauki shi kamar farfesa Ali Fati, wanda aka ba shi ministan lahiya, daman za ga ƙwararre ne na duniya a harkar lahiya, kowa ya san shi, kuma daman da aka ɗauke shi zaka cewa dama nan ake tsammanin za a ɗora shi. Sai ka ɗauki Ahmad Musa ɗan giwa, wanda ya hito daga Katsina, daman kowa ya san kwanan nan ba daɗewa ya ƙware wajen harkar al'amarin gidaje, wanda har ya yi shugaban bankin nan na ba da lamuni na gidaje na ƙasa, watakan federal mortgage bank, kuma aka ɗauke shi a kai shi housing. Kaga irin wannan kowa ya ce wannan an ɗora ƙwarya masa mahallinta, kuma sun yi daidai. Amma abin mamaki yanzu, kamar yadda za ka ga cewa an ɗauki gwamnan Jigawa Badaru, watakan an ba shi ministan tsaro, da kuma aka ɗauki gwamna Matawalle aka ba shi ƙaramin minista na tsaro. To duka za ka ga cewa ya zo mutane da mamaki, sai a ga wannan irin mizani aka yi amfani da shi wajen ɗaukar waɗannan mutane har a ɗora su bisa wannan aiki na tsaro. Saboda in ka duba tarihinsu da yadda da aikace-aikacen da suka yi, ba su da wata gogewa da ƙwarewa sosai kan harkar tsaro na ƙasa. Asali ma idan ka ɗauki Matawalle za ga shi inda har ya mulkin ya gama, jihar da ya mulki fama ta da matsalar tsaro, kuma shi kan shi ya kashe su kanta. To zai a rika ganin cewa gaskiya gwamnati kamar ba a dan wani ba a san wani irin al'amari take la'akari da shi wajen shi kan shi ba da mukamin ba. Yanzu ba in ƙara baka wani misali guda. Yanzu kamar shi Festus Keyamo, wannan minista ƙwaya ɗaya tilo na Buhari, wanda shi ne ya ƙara dawa a wannan gwamnatin. Kowa ya san ƙwararren barista ne, kuma mutum ne ya shahara wajen iya aikin shi na al'amarin shari'a. Amma an ɗauki watan ita wannan ministry ta aviation, watan ta jiragen sama, an bashi. To wata sa'a za ga cewa akwai abubuwa da dama da ke zo ma 'yan Najeriya da mamaki, kasancewa ana ɗaukan mutane ana ba su mukamai ko matsayi wanda bai daidai da ko kwarewarsu ba, ko kuma ilimin da suke da shi ba. Wannan ke ƙara sanya mutane na shiga shakku kwarai da gaske cewa to kamar kila ba wani canji da za a gani, ko kuma ba wani gagarumin bambanci da za a gani tsakanin gwamnatocin baya da suka wuce da suka ire-iren wannan shiri, irin wanda Tinubu ya yi da shi kuma wanda Tinubu ya yi. Saboda Tinubu wannan mutum ne wanda aka samu ran cewa zai naɗa mutane ƙwararru, kuma ya ba su matsayi daidai da muhallinsu. Amma ya yi hakan a wasu wuraren kuma ba a samu hakan ba. DCL Hausa.